sa ta ce ba ta son shi ko dole ne sai ta aure abin da ba ta so. Kaga Kosau ka kyale ta yi rayuwarta. Akwai mata da yawa waɗanda a yanzu in ka ce kana son su sai sun yi rububin ka. Akwai su da yawa, ya'yan masu kuɗi, ya'yan manya. Ko 'yar mai gari ka ce kana so, ko ni zan shiga gaba a yi magana. Haba wai mai sa kai ma haka. Ai duk garin nan ba mai kyan godiya, kuma ni ma duk garin nan ba mai ƙarfi na. To kin ga sai a yi aure da mai kyau da mai ƙarfi, ƙare na haɗin bai yi ba? Yaya. Da Allah rufe wa mutane baki. Neman aure ai ba farauta ba ne. Balle ka ce shiga daji ne a zage a nuna kwanji. To don haka shi neman aure da kake gani lalama ne da satar zuciyar masoyi. In ya baka haɗin kai sai ai abin da ake so. Amma haka da ƙarfi ai ba zai yiwu ba. To bai iya ba. Da ce bai iya lallashi ba. Shi ƙarfi ya iya ya nuna, ya yi duka ya karya don ya same ta. Sai Koso. Baba. Ka ɗauki duk wani mataki za ka ɗauka kan godiya. Na yarda da kai, na goyi bayan ka 100%. Ni ma in ta kama ebo na zan fito. An gama baba, an gama. Yadda ka ce haka za a yi. An gama kawai. Kakanninmu su ji kan mai tausayi. Na rantse da kabarin kakanni na. Da uban da ya ce zai raɓi godiya. Sai na kashe shi, na karya shi, na ƙona sadaransa. Tun da har ya rantse da kabarin kaka na dugu, to a kiyaye zuwa kusa da godiya. Su zai ɗin ma. Kai, gwafar ubanka na ce gurmi. In fa ba za ki goyi bayan ɗana ba, ki kyale shi kawai.